irin san da nake miki ba zan taba bari wani ya cutar da ki ga miki na jefa har cikin zuciyata ya zan yi yadda ce ai fa ban bari wani ya cutar da ke ba ko ni in cutar da ke abu ni ba ke yarda da ni ba to dan tai gari ko farin cikin nan da ya saki ai na gama ni yau ma zance na ma na gama shi ina so in tafi ne saboda akwai inda zan je amma dan Allah kafin tafi dan yabo min ruwa man abuta in sallah saboda ba na so in tafi dan shi ke ina za ki kuma da kar ki ajiye ta mana ki je ki dawo Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai.